Barka da zuwa sashen Hausa na BBC. Ga kanin labaran. Abubuwan da na nema daga wajen shugabannin tsaro, in ji gwamnan Zamfara. Sa'o'i 5 da suka wuce, gwamnatin jihar Zamfara na arewacin Najeriya, Dauda Lawan ya ce ya gabatar da wasu shugabannin tsaro ƙasar sabbin kotu da zummar daƙile hare-hare 'yan fashin daji a jihar tasa. A ranar Talata ne gwamnan ya je birnin Abuja inda ya gana da shugaban ƙasa Bola Tinubu da Nuhu Ribado mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro. Hakan nan gwamnatin ya faɗa wa BBC cewa bincikensu ya gano cewa ana kwashe wasu daga cikin sojojin da ke Zamfara tare da sauya musu wurin aiki, inda ya ce yana neman ƙara yawansu a jihar. Zamfara na cikin tsaka mai wuya kan hare-haren 'yan fashin daji. A hirar da BBC ya ce su suna bakin ƙoƙarinsu magance matsalar, dalilin da ya sa ya yi takakkiya domin ganawa da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribado da shugaban ma'aikatan tsaro Janar Christopher masu dukkan hali da Zamfara ke ciki. Na koka musu kan ƙalubalen da muke fuskanta a jihar Zamfara. Kamar yadda aka sani, ni gwamnatin tarayya ita ke da sojoji da 'yan sanda, don haka mun bi ko ina domin ganin an kawo sauƙi kan halin da ke ciki. Abin da yake ƙarƙashin iko na shine 'yan sa kai da muka ɗauka domin taimakawa matsalar tsaro. Abu da ya shafi tsaro, ba za ka ce yanzu za ka shawo kan matsalar ba, amma alamun da muke gani askarawan Zamfara na bakin ƙoƙarinsu, in ji Dauda Lawan. In ji Dr. Dauda Lawan. Ya ƙara da cewa a shirye-shiryen da yake yi, duk abin da zai iya domin ganin matsalar tsaro ta kau a jihar. Ya ce a ganawarsa da ya yi da shugaban ma'aikatan sojoji shida suna buƙatar ƙarin sojoji a Zamfara, saboda waɗanda suke da su ma ana ta kwashe su ana maidawa wasu sassan Najeriya. Ɗauke sojojin daga jihar Zamfara a kai wasu wuraren bai kamata ba. Muna kuma buƙatar kayan aiki kamar motocin jami'an tsaro da ya kamata a ce jihar mu an bata da yawa, amma babu. Suna kokawa kan hakan. Na kuma buƙaci ganin shugaban Najeriya domin in faɗa masa dukkanin matsalolin da jihar mu ke fuskanta, da kuma fatan zai yi mana yiwuwa domin samun sauƙi a wannan yankin namu. Ya kuma jajanta wa al'ummar Tsafe da sauran wurare da aka bi baya-bayan nan 'yan bindiga suka kai musu hare-hare, da tabbacin yana bakin ƙoƙari domin magance matsalar da addu'ar neman tallafi daga Ubangiji domin samun zaman lafiya a jihar Zamfara. A ɗan tsakanin nan jihar Zamfara ta ƙara faɗawa cikin matsalar tsaro, inda 'yan bindiga ke ci gaba da kai munanan hare-hare da sace mutane domin neman kuɗaɗen fansa da kashe-kashe da farwa dukiyar mutane. Har wa yau matsalar 'yan bindiga ta janyo manoma sun gagara noma a jihar. A wani bangare kuma barayi na kwashe dan abin da suka tanada da kayan abinci. Tom, a nan kuma 'yan canji sun koka ko sayarwa 'yan canji dala zai iya farfado da darajar naira. Daga Aisha Babba, BBC Hausa. A makon nan ne babban bankin Najeriya CBN ya sanar da ci gaba da sayarwa 'yan kasuwar canji dalar Amurka a yankunansu na daƙile faɗuwar darajar naira. Matakin sauyin ne gagarumi da BBC da CBN ya ɗauka bayan ya daina sayar musu da dalar a baya, yana mai zargin su da tsawwala farashi a kasuwan bayan fage da kuma taimakawa wasu masu halastaccen kuɗin haram. Faduwar darajar naira ta dinga yi a makonni da suka wuce, ta janyo ɗaukar matakai daban-daban, ciki har da 'yan kasuwar canji da jami'an tsaro suka yi a manyan biranen kamar Kano da Abuja da Legas. 'Yan kasuwar sun faɗa wa BBC cewa hakan ta sa suka rufe shagunansu a ƙarƙashin watan Januwari
tashin farashin dala ne zai sa mu rufe kasuwa a 'yan canji. Matakin da zai taimaka wa naira. Tom, kamar yadda kuke ji, matakin zai taimaka wa naira. A jiya Litinin ne CBN ya fitar da wata sanarwa inda ya ce ya sayarwa kowanne kamfanin canji dala 100,000 kan farashin wato dala 10 dala ɗaya kan farashin 1,200 da naira 51 bisa sharaɗin cewa ba za su ci ribar da ta wuce kashi na 1.5 ba idan za su sayar. Sai dai babban bankin ya yi barazanar ɗaukar mataki kan duk ɗan canjin da ya saba ƙa'idodin, ciki har da dakatar da sayar masa da dalar. Kazalika yau ya umarci 'yan kasuwar da ke da lasisi su sanya nairar a wasu asusun banki da ya ware kafin yammacin ranar Alhamis 28 ga watan Maris na 2024, sannan kuma su miƙa takardar shaidar biyan kuɗin na sauran takardun da suka dace kafin su samu dalar. Masana da kuma masu haɗakar kuɗaɗen waje na Najeriya na ganin matakin na CBN zai taimaka wajen farfaɗo da darajar naira. Bashir Abdullahi Atida, masanin tattalin arziki ne, ya shaidawa BBC cewa matakin na CBN zai taimaka matuƙa gaya wajen farfaɗo da darajar naira da kuma rage farashin bayan shigowa da kaya da 'yan kasuwa ke yi cikin Najeriya. Kuɗin fiton da ake biya na kayan ma ya wuce dala ake biya, abinda wani lokacin ke sa 'yan kasuwar ƙara farashin kaya kenan a cewarsa. Bugu da ƙari, wasu 'yan kasuwar canji da abin ya shafa sun shaidawa BBC cewa matakin zai taimaka wajen farfaɗo da darajar naira. A yanzu muna ta ƙoƙarin wajen ganin mun cika sharuɗan karɓar dalar daga CBN. Idan muka kammala muku karɓar, za mu sayar da ita kamar yadda bankin ya ce, ma'ana muna ƙara 1.5 kan abin da muka samu, a cewar Aminu Gwadabe, shugaban 'yan canji na Najeriya. 'Yan ƙara da cewa sun daɗaɗin matakan, kuma ina ganin hakan zai taimaka a samu sauƙin abubuwa da dama a Najeriya, ciki har da farfaɗowar darajar naira. Ribar da za mu samu naira 18 ne kawai, domin mun saye ta kan 1,250, za mu sayar kan 1,268. Ƙa'idojin da canji za su cika kafin 'yan karɓar dala. Babban bankin Najeriya CBN ya shimfiɗa dokoki da ya kamata duk ɗan canji ya cika kafin a bashi dala. Ƙa'idojinsu dole sai canjin yana da cikakkun takardun lasisi, dole sai mai sayan dala ya bayar da wasu bayanansa ga ɗan canji da zai saya dalar a hannunsa, kamar lambar BBN da fasfo don canjin ya shigar da bayanansa ga CBN. Dole 4,000 ce ka'idar kuɗin da ɗan canji zai siyar wa mutum guda, ma'ana kada a zarta ka'idar dala 4 ga duk wani mai sayan dala. Dole mai sayan dala ya tura ɓangaren na kuɗin da zai saya dala ta asusun da ɗan canji. Tura rahotannin kullum akan dalar da ɗan canji ya sayar da kuma waɗanda ya sayarwa a CBN. Aminu Gwadabe ya ce sun yarda, babban fatan su komai ya daidaita a ɓangaren kasuwar hada-hadar kuɗaɗen waje. Tom, kana sauraron wannan labaran ne daga shafinmu na BBC. Ka daure ka danna alamar subscribing ko sharing ko liking domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora.